Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ba ku bayani ne akan yadda mutum zai samu kuɗi online. Mutane da yawa suna asarar datar su ta yadda zaka ga suna shiga social media su yi abubuwa wanda daga ƙarshe ba sa samun cika, kuma su ba ga samun followers ko wani abu ba. Kawai dai mutum yana kashe lokacinsa ne tare da datarsa wurin samawa kansa nishaɗi. Me zai hana ka yi amfani da wannan datar taka wurin samawa kanka nishaɗi, sannan kuma ka samawa kanka kuɗin wata datar da za ka siya? Wannan hanya ce mai sauƙi, ba irin hanyoyin da aka saba bayarwa waɗanda za a ce maka ka je ka yi wani task, kuma ka je ka yi ƙarshe an yi ending up ba a baka ko cika, ko kuma a baka wani aiki mai wahala wanda kai kanka ba ka iya cimma shi ba ma ballantana ka samu reward ɗin da ake samu. Shi dai wannan abu hanya ce mai sauƙi wanda kuma in dai har ka yi, babu shakka za ka samu abin da za ka samu matuƙar ba za ka raina ba. Shi kuma kuɗi yana taruwa ne da kaɗan-kaɗan. Ɗan ƙaramin task ɗin da za ka yi a baka ɗan ƙaramin kuɗi, in dai har ka jura za ka iya yin tasks da yawa, to babu shakka za ka haɗa kuɗaɗen da kake buƙata kuma a lokacin da kake so. Yanzu dai da fari za mu yi amfani da Opera Mini domin mu duba wannan website ɗin wanda a kansa ne nake yin wannan bidiyo. Bayan ka shiga cikin Opera ka, za ka danna search bar ɗin nan. Gashi nan mun rubuta shi saboda mun riga mun yi searching ɗin shi, mini job kenan. Idan ka danna zai kai ka cikin zai shigar da kai cikin browser sosai. Idan ka shiga cikin browser ɗin, za ka ga abubuwa guda biyu. Na farko yana nuni ne akan application ɗin su, manhajar su ta kan Google Play. Na biyu kuma yana nuni ne akan website ɗin su. To za ka shiga ta cikin website ɗin su ne. Idan ka shiga zai kawo maka bayanin website ɗin. Ni na riga na yi login. Amma misali idan zan yi logout, bari in fara yin logout. Idan na fita gaba ɗaya yawa ga inda nake so in kawo muku. Idan baka taɓa buɗe account ba, nan za ka saka kai sign up. Idan ka danna sign up, bari in gwada muku. Zai nemi ka saka full name ɗinka. Misali in sunanka Ahmad Ibrahim Bashir, to za ka saka Ahmad Ibrahim Bashir. Sunan da kake so ya zama username ɗinka shine wanda za ka saka a nan. Idan kana so ka yi amfani da Ronaldo ne ko wani suna dai wanda unique name ɗinka ne kai kaɗai kake amfani da shi, aka iya saka shi a matsayin username ɗinka. Nan kuma gurin email address ne. Nan gurin kuma gurin password ne wanda da shi za ka dinga yin login. Nan kuma gurin confirm password ne, shi wannan password ɗin da ka sa a sama shi za ka maimaita. Nan kuma sai ka sa region ɗinka, wato country ɗinka. Idan Najeriya ne sai ka shiga ka sa Najeriya. Nan gurin kuma gurin refer username ne, shi kuma referral username wanda ya referring ɗinka kenan. Yanzu misali kun ga ni ne wanda na ce ku je ku yi register da wannan application ɗin. Saboda haka idan kun tashi za ku yi amfani da sunana, wato Almakari. For example kun ga yanda yake. Da kun saka haka, wannan referring ɗin yana da matuƙar amfani, domin da shi ne za a jagorance ka akan da abin da ya zo baka sani ba. To misali ni da nake da account akai, idan na tashi kawai login zan yi. Idan ka dawo ka danna login zai nuna maka inda za ka saka username ɗinka. Misali bari in yi login. Wannan password ɗin shine password ɗin da ka saita ɗazu. Sai ka danna sign in. Sai shigar da kai cikin dashboard ɗin su. Da fari idan kai ka zo ne a matsayin baƙo wanda za ka fara aiki, za ka yi duba izuwa gurin nan ne. Nan gurin shine available balance ɗinka, abin da ka tara wanda misali ka samu a cikin website ɗin. Wannan kuma pending bookings ɗin shine aikin da ka karɓa wanda baka yi ba. Wannan kuma pending task ɗin shine aikin da ka yi amma kana tunanin kana jira a maka approving sannan a sakar maka kuɗinka. Active jobs kuma su ne waɗanda suka dace da irin ayyukan da kake yi idan ka kwana biyu kana amfani da shi kenan. Wannan kuma shine kuɗin da ka sauke wanda ba su sauka ba. Wannan kuma shine unread messages wanda normal notification ne wanda kowane website suna sauke wa mutane. To idan ka sauka ka je cikin wannan layi guda uku, idan kana so ka fara aikin ne za ka sa find jobs. To a ciki ne za ka ga aikin da za ka yi. Idan ka danna find jobs for example, yawwa gashi nan ya kawo. To a nan za ka zaɓa abin da kake so ka yi. Shin abu ne wanda ya shafi YouTube, Facebook, Instagram? Za ka zaɓa abin da kake amfani da shi ne, ko application download ne, ko kuma shiga cikin wani website ne. Idan misali WhatsApp ka fi amfani da shi za ka zaɓi WhatsApp ne. Idan kuma Facebook za ka yi amfani da shi za ka zaɓi Facebook ne. Instagram ne za ka samu Instagram. To duk wanda kake so da, in kuma all category ne to dama a nan yake.
latest kuma shine abin da sautin yanda za su baka ayyukan. Misali idan latest ne, idan sababbin ayyuka kake nema wanda aka sauke su yau, latest kenan. Oldest kuma su ne wanda sun daɗe a cikin platform ɗin ko in ce website ɗin. Wannan kuma su ne masu highest price, wannan kuma shine mai lowest price. To yanayin tsadar aiki, yanayin wahalarsa gaskiya. Saboda in baka son aiki mai wahala, to za ka yi amfani da lowest price ne for example. To amma bari mu yi amfani da mu fara nuna muku highest price. Highest price a gaba ɗaya website ɗin aikin shi ne na aikin 250, wanda shi kuma Pampay za ka buɗe. To idan ka buɗe Pampay, dama in ka shiga cikin aikin za ka ga in ka danna details, za ka ga sun baka ƙasa gashi nan in kana so ka yi booking sai ka yi. Wanda a ƙasa gashi nan sun faɗa ga wanda za ka yi amfani da shi. In ka gama buɗewa kuma ka yi transfer aƙalla 200, duk da ya karanta abin da ya kamata mutum ya yi. Mutane dama mutum 10 yake so su yi, to mutum 4 sun yi, mutum 10 ne, shi mutum 10, kun ga saura mutum 6 kenan. To haka kuma idan ka fita ka shiga wani ma, ga normal ayyuka, wannan shi kuma kawai Instagram za ka je kai mai following, sannan kai mai likes, sannan kai masa comment, zai biya ka naira 10 ne. To kun ga wannan aiki ne mai sauƙi wanda idan ka je ka yi, farko za ka haɗa naira 100 ka. Daga nan kuma magana ake ta 200, 300, sai kuma maganar kuɗin data. Nan kuma idan shi kuma following ɗinsa kawai za ka yi a Facebook, zai baka naira 10. Wannan kuma idan kai gaba su ma duk ga su nan da mai naira 5, dama naira 5 shine mafi karanci. Nan kuma ga mai naira 30 nan, shi kuma application ɗinsa za ka ɗauko kawai kai masa register. To yanzu misali bari mu gwada yin wannan aikin na naira 30 ɗin nan. Gashi nan ya faɗi application, dole sai ka yi booking. Saboda haka yanzu zan yi booking a nan gurin. Idan na yi booking, misali in na danna book, to idan na tafi zai gashi nan action URL, a nan ne zai bani link ɗin da zan yi amfani da shi. Sai haka zan danna action URL, zai kai ni inda za ni. Gashi nan zan yi downloading ɗin shi. Gashi nan idan na ɗauko shi, misali a da riga na danna action URL, sai haka idan na ɗauko shi gashi nan zai mun yana downloading. Saboda yanayin issue ɗin network ba lallai abin ya sauri yanda muke buƙata ba. To amma gashi nan ma ya kusa gamawa gaba ɗaya. Kun ga na riga na yi downloading, yanzu zai fara installing. To da zarar ya yi installing, gashi nan yana installing. Yana gama installing, zan danna in buɗe shi. Bayan na buɗe shi, zan shiga cikinsa. Installing ɗin yana ɗan ɗaukar time, san dalili ba, amma dai na san yanzu zai gama. Da zarar ya gama installing, gashi nan zan danna open, zan shiga ciki. Idan na shiga ciki, na san cewa zai nemi in ba da access, gashi nan na bayar. Gashi nan sai in open, sai in agree. Gashi nan English, shi irin labaran da nake so. To sai in shiga, sai in je in sign in. Gashi nan sai in haɗa shi da Google ɗina, misali zan buɗe shi da Google ɗina misali. Gashi nan na buɗe. To idan na buɗe sai in masa screenshotting misali. In nayi screenshotting, kun ga na yi screenshot, sai in yanke mai iya inda yake son gani. A ringa yanke screenshot saboda akwai wani information ɗinka mai amfani wanda za ka iya saka shi a screenshot, wanda daga ƙarshe zai iya zama maka matsala. To sai in fita. Sorry. Zan iya fita. Idan na fita, sai in tafi, sai in fita, sai in koma bookings ɗina. Kun ga ya fito a wajen booking ɗina, sai in danna submit proof. Ina koya muku yadda za ku yi aikin ne fa. In na je, sai in ɗauki file, kun gani, sai in shiga files. Zan ga cewa screenshot ɗin da na ɗauka shi ne a ƙarshe, sai in saka shi. Gashi nan zan iya zuwa nan in sa done, ko in je in sa mai na gama, sai in submitting.
To da zarar na yi submitting kun ga ya tafi. Saboda haka yanzu abin da zan yi shine zan jira lokacin da zai saka min aikina, domin idan yana online zai je ya duba yanzu. Gashi nan yana pending, bai yi approving ba. Yana yin approving naira 30 ita za ta sauka. Idan ta tashi sauka za ta sauka ne a nan gurin kamar yadda na gaya muku. A nan kamar yadda na gaya muku, kun ga pending tax ina wanda nake jira a sakan min. Da an sakan min kuɗina zai sauka ne a nan gurin. Haka kuma idan ina so in yi withdrawal, shi kuma zan fita ne zan koma, zan je wajen nan. Misali withdrawal balance. Gashi nan zan danna nan. Sai in saka amount ɗin da nake so in withdrawing. Ga minimum amount da mutum zai iya saukewa nan. Nan kuma shine amount ɗin da nake so in sauke. Nan kuma shine inda zan saka wannan ɗina. Zan saka banki na da sunan banki na da account number na duk anan zan saka. Sai in submitting for approval. To da na yi submitting sai kaga za a jira lokacin da za su mun. Babu wani jiran wai sai sati ko wani abu, da lissafin ka ya haɗu kai tsaye za ka sauke abin da kake so ka sauke. Wannan kenan. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan nan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna da wata tambaya akan wannan shiri da muka kawo muku, za ku iya ajiye mana a comment section. Liking ɗinku yana da matuƙar amfani domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe. Mun gode.